A gajeren labari na yau kuma zan sabarbudo muku wani labari ne akan wani mahaukaci wanda ya kasance ɗalibi ne a wata makarantar mahaukata. Wata rana kuwa sai ya sankamo wani littafi ya daba sa a ƙasa ya damƙi abin rubutu. Sai sabarbudo rubutu yake a cikin littafin nan ba kaukautawa. Ashe a daidai wannan lokaci malamin sa yana hankalce da shi. Nan kuwa malamin ya sakalo daga gefensa sai ya ce masa, a'a me kake yi ne haka? Da sauri sai wannan mahaukaci ya dago kai ya kalli malamin, ya yi masa hurkin da idanu, sannan sai ya ce, wani labari ne nake rubutawa. Cikin farin ciki sai wannan malami ya ce, masha Allah, alhamdulillahi, ga dukkan alamu ka fara samun lafiya, domin wannan alama ce ta cewa hankali yana shirye-shirye tarewa a cikin kwanyarka. Gaskiya zan yi matukar so na karanta wannan labari naka, kamar shafuka nawa kai nasarar rubutawa. Nan take malamin ya sa hannu ya karɓi littafin, sannan ya fara budawa domin ya ga shafuka nawa na labari shi wannan mahaukaci ya rubuta. Har shafuka 48, kaya ma gaskiya ka burge ni, na yi matukar jin daɗi. Daga nan sai malamin ya buɗo shafi na farko, sai ya ga mahaukacin ya rubuta, sarki ya fito daga gida zai je fadarsa tare da fadawansa. Malamin yana karanta iyanan a ransa sai ya ce, bari kuma duba shafin karshe in ga yadda ya kare labarin. Nan take sai ya bude zuwa shafin karshe, sai ya ga ya rubuta, sarki da fadawansa sun isa fada. Nan take sai malami ya koma zuwa shafi na biyu, sai ya ga an rubuta, tukudub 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 tukudub. Yi maza ya budo shafi na gaba, nan ma dai ya ga tukudub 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 tukudub. Haka ya ta gani har zuwa shafi na 47. A nan 48 ne aka rubuta, sarki ya isa fada. Sai malamin ya tambayi mahaukaci, ni fa ban gane ba, me tugudub tugudub yake nufi? Nan take sai mahaukacin ya sabarbaɗe da dariya, sai kuma ya ce, malam kenan, ai sautin su kuwa dawakinsu ne kafin su yi fada. La, ina batun sauki a nan, kenan shafin farko da na ƙarshe ne kawai labarin, shafukan tsakani kuma su kuwa dawaki ne kawai a cikinsu. To Allah